Wace mare me yasa kullun saki latan abincin rana ne? Ana gama ana kawo abinci karfe 1 amma ke sai kin kai karfe 2 da rabi. Wallahi wutan ne wani bun baya ci sai ta bani wahala shi yasa kaga bana gamawa da wuri amma in Allah ya kusai. To ko ke fa ai wani zubin ne yunwa yake ta damun mutane mu kuma mai ta jira ki zaki ka abinci mun saba da abincin ki. Wallahi kai hakuri ya kusai wai mutumin lafiya ne na ga baya magana. Ai ba shi kawai. Wannan da ki ganshi din rana irin ta yau Laraba bai cika yin magana ba. A wuce haka na waje na. Rabbana da ma'aiki guri Ba wahala. ga mai rama ga rama annan Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. kai in ban da gayan nan ina duba fadan shugaban bayan halitta ni ban kace gayan nan ba ni yau ji doka gane na tare da ran ma gobe gida da daga mun shayin sabin da na bari na baya nan mota ina wajen da layi madarar ki da layi la illallah duk ranar da ya kara mun kuskuren nan sai dai wacce ta yi wani daga mai gaba ba wuce haka ne. ke sa ga na kwazara na ko A wuce haka hisa an ce barin ka dan samu abinci ka dan dora. Kun bacin da hefu ka bacin ya dan sauka. Mutane ne sai haƙuri sai kaya. Allah ki saurara da Allah mun zo cin wato ki dinga daga mana wani shayi na ruwan mu da wannan shayi kawai ki zuba mana wato mu ci gaba tafiya. Kai haƙuri. Kuma ka mana. Malam lafiya? Ke. Me na biya haka ma? Bai ƙarasa ba. Me ka rasa ba? Wace wace irin yar iska ce? Wace kullum ba za ki gama abinci da wuri ba? Sai yunwa ta cinye mutane? Sannan ki zo? Ki rika me ƙarasa kina? Malare cewa sai ka ce. To na rike da Allah. Tun sannan na ƙara zuwa shago abincin nan. Ban samu abinci ba kan lokaci. Sai kin gane ko ni waye. Na kin haƙura. Ko kuma in Ba iska. kai hakuri mana. Ba ruwanka. Ba Tun ruwanka. ka zo ka ta masifa fi sabilillah. Ruwanka. Kai kake ba su baki. Nan cuɗa. Na rage da Allah ku kiyaye ni. Na fi ku iskanci. Na fi ku zama dan Mu iska. kafin miskanci. Na fi ku Ka zo ka same mu a guri ka tuzo ka nemi guri ka zauna. Ka zo ka fara wani masifa. banka. Na kai waye. Ba kowa bane. Dan kai dan iyayenka kalle ka gani dan iyayenka na miya nawa na ci da wannan karfan na ci na miya na ci kashi na faɗa ma na ci kata ma da wannan ne aka zo ka dinga yi wa rashin kunya ina ka je kai rashin kunyar Ba ka ce kai kafin miskanci ba? ka babbaza ma tumbi ba a karamin aiki na bane yanzu in ɗaware in hau mota in yi Legas dan babanka. Na rantse da Allah ko ko tafa in ban taɓa wucewa ba. Ma san ina ne na gaba. Allah na gode maka da Ya ce ya fi miskanci ko ba haka ya ce ba? Jini ne hauka na faɗa. Ya ka ba haƙuri ba na ba a cikin wurin nan. Ku ya haƙuri haka. Ba na haƙuri da Ku ya haƙuri Hausa. kan Allah. Da Hausa. Ku ya haƙuri. Kai! Ga rana, ga zafin aljihu, sai ka ce yaƙi. Da irin wannan rashin kuɗi ya ga yaƙi, ya balle. To ko dai asiri ya kamun ne. Shi kullum sai ta ciniki, ana taruwa ko ba shagon shi, ni babu labari. Ma dai asiri ne ya karye. Dan ubanka. Allah ka wanda zan ka ni ma sai da shagon gaba ɗayan koma Legas ya fi min sauki. Ga shagon a cike na ciwo bashi na ci cike ana ta Allah ka wani abinci ma kawai huta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah ya. Barka dai. Ya ake ciki ne. Lafiya lau. Allah ka gane. Arna kunna ka dan girka ni guda ɗayan. Wacce daga ciki? Ba ni gwalsu. Okay. Ai, ina ta da. Ka san a ce ita da. Ba ta faduwa kasa banza. A gaskiya ne aka ci gaba da kwakwaban mai duka shi ne mai biyan bukata ba mutum ba. Sosai. Ai, ya mai san in ci abinci. Ni da ma rogo na saba ci saboda ka san provision. In ka saba ci da yawa, sai ka kare jari. Ka samu rogo ko gari. Ka ci gaba da zubanka ni ba zan ci gaba da zubanka. Malam kudin fa.
Ai ka taɓa ganin na sai abu a garin nan na biya kura kenan dabba Wahabu duk inda na ci gaba nake yi. Kai, nan mai ta ji abin da ka faɗa? Kura dabba Wahabu duk abin da na ci a garin nan ba na biyan kuɗi. An ƙananan yara ma sun san na gaba nake tafiya. To yau na karya maka dari. Ni Awadu, yau sai ka biya. Ka sake ni ɗan iska ne ni na bugawa a jarida fa. Ka sake ni. Ɗan iska ko? Za ka bin kuɗi na koko? Za ka sake ni don iyayenka ko sai na bazar da kai na ci gaba da tafiya. Nuna maka na fi ka iskanci, na fi ka tacewa da lalacewa, to na rantse da Allah duk kuɗin da ka ce mutane abu baka biya, yau din nan sai ka amayar da shi, sai ka biya kowa hakkin shi. To ko kai baran faɗa maka komai na tubani bai isa ya biya, na san kai gaja ne ma baka san me nake ko alƙali ba zai biya na ci abin da na bayan na da ba sai dai mun je lahira a yi kakara. Lahira? Na ciye mana. Ina ka je a duniya gaba ɗaya, ina ka je? Ni ba na son wannan shayin da kake daga mun yan ka saki kai ba ka sake ni bane ba dalla sake ni mana. Na sake ka dan ubanka, na ki saki, na ki sake ka, in kai waye? Ka ji ka sake ni kace. Na fi ka iskanci. Ni kake ta ka fi iskanci. Ubanka, na fi ka iskanci, in kai waye? Ni kake ta ka fi ni iskanci. Dan baban ka ne yadda ka ce ka fi iskanci idan ka dawo tunanin ka ya baka yace aka yi ma na bazar da kai na ci gaba da tabula mano balin ma baka dawo ba na tafi kura kenan dabban Wahabu. Astaghfirullah.